gwamnan mu farin gani. Gwamnan mu Bala Muhammad sai kai wuda ga gudu. Kai ku bani kiɗan da za na ce kaura gashi nan. Kaura gashi nan. To a yau hudu ga hudu. Sai kai wuda ga hudu. 4+4 so hudu. Wuri wuda sau hudu. To ka kara mun gamsu mu. Mu je mun gamsu mu. Tun da kaya abin a gari. Kaya abin a gari. Ba mu kuka in ga kanan. Zaki sama je kana. Ma dubun tafiya sanni dai. Zauna sanni dai. Kai ka zan mana hanyar gani. Kai a Bauchi muke gani. Kaura na Bauchi da kwarjini. Sanni da kwarjini. A Bauchi muna dan kwarai ba za mu bi gangan ba. Muna kauran Bauchi dan ba za mu butulce ba. A Bauchi muna dan kwarai ba za mu bi gangan ba. Muna kauran Bauchi dan ba za mu butulce. Likey